Daga TikTok. Ku koma. Ina cewa action. Daga TikTok. Ku dan tsaya. Ina cewa action ku dora. Mu je a ranar muke wani. Action. Daga TikTok sabon shirinmu yana nan fitowa. Ku jira mu. Kai, daban-dubatan al'ummar mutanen duk duniya. Akwai fim ɗin mu fa yana nan gangarowa, rasa kunya. Ku garzayo, ku duko cikin YouTube channel ɗin mu mai suna Ahmad DZ. Idan kun danna ƙararrawa DZ Hausa TV. DZ Hausa TV. Action. Salamu alaikum. Daban-dubatan al'ummar mutanen duk duniya. Ku gangaro, ku duko, ku antayo cikin DZ Hausa TV. DZ Hausa TV. DZ Hausa TV. Assalamu alaikum. Daban-dubatan al'umma. Ku garzayo, ku duko, ku diddigo cikin YouTube channel ɗinmu mai suna DZ Hausa TV. Muna nan akan sararin samaniya. Wannan shahararren fim ɗin naku yana nan gangarowa mai suna a rasa kunya. Amma fa ni na samu kunya. Yau da gidan kunya nake. Da akwai amana. A ranar Lahadi ne fa ake jefo shi. Agogon Najeriya da Kamaru da Chadi. Sannan ma fa ni ma fa a ranar nake sakin fim ɗina mai suna ga mutum. Ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya sanin mutum sai Allah. Ahmad dan ci uwar gaba. Godiya nake. Daga TikTok series film. Action. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kawaye mu matan nan. To ba mu ji bari ba. Ga sabon fim din mai suna daga kuma ba mu san no ba sai dai yes. Saboda haka akwai series film din mu mai suna daga TikTok. Sabo. Dan gashi nan ya fito. Insha Allah. Kawayen mu na Saudiya Abuja kai hannun ka kai haddan da yake cikin ma. Ku gaya masa. Ai na ko ina da ina. Ya jaririya. Baby. Wallahi. Za ka gama ɗaura bugun bana. Mu je action. Assalamu alaikum Masoyanmu na fadin duniya. A su haɗa baki ba. Kina ji? Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina masoyanmu. Masu kallon shirye-shiryenmu ga wani sabon season ya fito daga TikTok. Kawai. Thank you. Action. Ga ma ci watan azumin Ramadana dan haka Allah ka samu dace, Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah ka bamu. Ka tafi zan mace ni dai babu inda zani dankin mini daidai. Assalamu alaikum masoyana nan Nijar baki daya. Sunana Hamisu Said Yusuf wanda kuka fi sani da Hamisu Brigade. Ina muku albishir da wannan kara za mu kasance tare kamar yadda muka saba a CCOG ranar sallah da kashe sallah. Kada ka bari, kada ki bari.